Me zai faru idan aka cire balance shaft a jikin inji? So da yawa mutane suna yin condemning wannan abun a jikin injin, a ce babu abin da mota zai yi idan ka cire wannan abun. Wannan shi ake kira da engine balancing, abin da za mu tattauna a kai kenan yau. Barka da wannan lokaci, ni ne naku injiniya Ibrahim wanda ka fi sani da Bin Harun Autofix. A yau zan yi bayani ne a game da balance shaft. Menene balance shaft? Balance shaft wasu ƙananan shaft ne wanda ake saka ma inji domin ya daidaita girgizan inji ko rawan injin ko kuma ƙaran injin, ko kuma in ce domin ya daidaita girgizan injin da rawan injin da ƙaran injin. Akwai wasu nau'ikan injin da suke zuwa da balance shaft. Idan injiniya suka tsara injin suka tada shi a ƙasa suka ga ya faya rawa ko kuma yana haifar da motsi mara kyau ko kuma wani ƙara mara kyau, akan girka mashi irin wannan abun ne balance shaft domin ya daidaita ƙaran injin ɗin. Ana samun irin wannan abubuwan ne a mafi yawancin manya-manyan injimuka wanda aka yi masu ƙarfi. Ana tsara wannan balance shaft ne da yanayin yadda current shaft yake juyawa domin ya iya daidaita vibration da kuma sound na injin. Yadda wannan balance shaft ɗin yake aiki shine ana daidaita su ne, ana saita musu timing daidai yadda timing ɗin current shaft yake. Akwai yanayin yadda ake saita su ta yadda wannan wurin da kuka gani yake juyawa, yake daidaita sound ɗin da yake fita da kuma vibration ɗin da yake fita a cikin inji. Yayin da injin yake juyawa, irin wa'annan unbalanced sound da yake fitowa da shi, sound mara daɗi ko kuma vibration mara daɗi, shi wannan abun aikin shi shine ya daidaita wannan sound ɗin. Wannan yana taimaka ma injin ya yi aiki mai kyau ba tare da wani ƙara ba ko wani vibration ba ko wani motsi mara daɗi. Me zai faru idan aka cire balance shaft a jikin inji? Idan babu balance shaft a jikin inji, abubuwan da yake haifarwa shine rawan jiki, vibration kenan. Yana haifar da ƙara mara daɗi. In dai ka san sound ɗin injin ɗinka, idan babu wannan shaft ɗin ko kuma an yi disconnecting ɗin shi baya juyawa tare da inji, zaka ji injin ɗin nan yana wani motsi, zaka dinga jin kamar injin sitin ba shi da kyau a motar. Yana yawan kuma haifar da yawan mutuwan injin sitin saboda motsin da injin yake yi. So idan babu shi yakan sa hayaniya a jikin injin, yakan sa injin ya ringa wani vibration, ka ringa jin kamar salansa tana gugan body, ko kuma ka ringa jin wani irin sound mara daɗi yana fitowa daga injin ɗin. In kuma ka ce aka duba injin ɗin, za a ce komai yana aiki lafiya lau, babu wani matsala. Idan kana son ƙarin bayani game da wannan balance shaft ɗin da irin matsalan da zai iya haifarwa idan babu shi a jikin injin, ziyarci YouTube channel mai suna Bin Harun Autofix. Cikakken bidiyon yana wurin, insha Allah. Abubuwan da rashin wannan abin yake haifarwa sun haɗa da vibration. Da ka fara tafiya da mota ko kuma ka tada mota kana zaune a cikin mota, za ka dinga jin tana wani girgir kamar injin sitin babu kyau. Wannan yana ɗaya daga cikin alaman cewa wannan abun an yi disconnecting nashi. Wani alaman kuma za ka dinga jin injin ɗin yana hayaniya, yana wani ƙara mara daɗi. Za ka dinga jin yana yin ƙara fiye da yadda yake yin ƙara a da idan injin balance ɗin yana nan lafiya lau. Sannan kuma idan babu wannan abun, yana yawan sa injin sitin ya yi weak da wuri, yana sa injin sitin ya yi saurin mutuwa saboda motsin da injin ɗin yake yi sama da yadda ya saba yi a daidai lokacin da yake aiki lafiya lau. Wani abin da zai iya haifarwa kuma idan babu shi ko kuma idan aka yi disconnecting nashi shine saurin lalacewa wasu abubuwa daga jikin injin. Misali metal and bearing, saboda yanayin yadda injin ɗin yake aiki baya aiki daidai, yakan sa metal and bearing yana saurin mutuwa saboda girgizan inji. A wasu lokuta mutane da yawa suna cire wannan abin su ce babu abin da zai haifar idan babu shi a jikin mota, amma gaskiya ba haka bane, yana da illa a jikin injin. Yana iya haifar da wasu ƙananan illan da kai ba za ka san da cewa shi ne yake haifarwa ba. Misali, idan babu shi, in dai ka san daɗin mota, in kana zaune a jikin motar nan za ka ji tana maka babu, ba ka samu comfortable, za ka ji motar tana wani girgir, a dinga neman wani injin sitin ne bai da kyau, a dinga canza injin sitin komi lafiya lau, a dinga neman ina ne salansa take taɓa bodi, a ga lafiya lau babu inda salansa take taɓa bodi. Wasu alamomi ne wannan abin yake nunawa idan ya samu matsala. Idan wannan abin ya samu matsala, za ka ji yana ƙara, akwai ƙaran da yake haifarwa, ƙaran kuma yana zuwa ne tare da vibrating a mota.
musamman irin motoci irin su Honda, irin su Toyota Camry. In dai wannan abin ya samu matsala zaka je yana wani ƙara mara daɗi kuma yana vibration mara daɗi. Shi dai ƙaran ba ƙaran crankshaft ba, amma kuma yana kusa da alama da irin ƙaran crankshaft, amma shi nashi yana zuwa ne tare da vibration. A wasu motocin kuma idan ya samu matsala, irin motocin da suke amfani da oil pump, yana sa low oil pressure, yana sa injin oil ba zai iya supplying yadda ya kamata ba, saboda an haɗa balance shaft ɗin gaba ɗaya ne tare da oil pump. Motoci irin su Hyundai, irin su Honda, irin su Ford, duka akwai irin wannan motocin da suke zuwa wannan abun yana haɗe da oil pump. Akwai kuma wanda suke zuwa kamar haka, su kuma daban, oil pump daban, su kuma daban. Yadda ake gyaran balance shaft idan ya lalace: idan balance shaft ya samu matsala ko kuma an saita timing ɗin shi ba daidai ba, kana iya zuwa ka nemi wani bakanike ya saita maka timing ɗin shi. Don idan timing ɗin shi baya daidai, shi ma zai iya haifar da vibration, sannan kuma zai haifar da saurin mutuwan wannan abun, musamman a motoci irin su Camry da Honda. Yana saurin mutuwa idan aka canza timing ɗin shi ba daidai ba. Amma ana iya gyaran shi, a canza abin da ya lalace, musamman bearing ne ko cam gear ne, irin wannan saman idan shi ne ya lalace ana iya canza wani. Akwai kuma wanda yake zuwa da babban cam gear haka irin na Camry, shi ma za ka iya zuwa ka duba a canza wani, a haɗa a saita timing ɗin lafiya lau kuma ya aiki ba tare da matsala ba. Ana iya rikitin nashi idan a inda kake akwai kayan aikin shi. Ana sai da kayayyakin gyaran shi da yawa sababbi da kuma Belgium a wuraren da ake sai da kayan mota. Idan kuma ya lalace gaba ɗaya, za ka iya sayan sabo ko kuma Belgium ka sa, ka saita mashi timing daidai, a saita timing ɗin shi daidai a haɗa. Duk lokacin da za a yi aikin wannan abun, yana da kyau a lura a saita timing ɗin shi daidai yadda ya kamata, saboda rashin saitin timing ɗin shi ɗin ma shi ma yana haifar da matsala. Sannan ka tabbatar da cewa idan ka saita shi, engine oil yana zagayawa ta inda yake, don shi ma oil yana circulating ya shiga a wurin da yake. Idan oil baya zuwa mashi, zai ringa haifar da mutuwan shi. Shawara mai yan uwana kanikawa: idan har za ka yi condemning wannan abun, ka tabbatar da kafin ka yi condemning nashi, ka sanar da mai motan cewa za ka yi condemning nashi. Sannan kuma ya kasance idan za a yi condemning nashi, a tabbatar da cewa maybe ana neman wani ne ba a samu ba, ko kuma wannan ɗin ya lalace, dole sai dai a yi condemning nashi, maybe wurin sitin nashi ya samu matsala ko wani abu, kuma ba mutum bai da halin da zai sayi wani. Za ka iya gyara mashi, ka haɗa mashi ya ci gaba da maleji kafin ya samu kuɗi ya sayi wani. Amma sai dai duk lokacin da aka haɗa, yana da kyau a sanar da mai mota, saboda idan ya ji wani motsi wanda ba daidai ba, ya san da cewa daga cikin injin ɗin shi ne, ga abin da aka cire mashi a jikin injin wanda ya kawo wannan ƙaran. Wannan shine takaitaccen bayanin da za mu yi akan injin balancing. Idan wannan bidiyo namu ya burge ka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Idan da hali, ka yi mana share zuwa wurin 'yan uwanmu Hausawa masu gyaran mota, don su ma su amfana da wannan abin da muke yi. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.